Wai nan fa gidan ne ake magana ko? A barka dai. Barka dai. Lafiya lau. Ya kokari. Ma kai ne kake sallama ke ne. To ita yarinya ko? Ya ka fito ya to. Tana zuwa. Tana zuwa yanzu. Ya kike da ta. Ina ji wanda ne uwarsu. Ya kike sauri. Ina ji wanda ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya gari kai. Allah sarki wallahi lafiya lau. Lafiya lau wallahi suka kana nan kalau. Mun yi magana da gwagwaya duboni ma ta ce min dabarar da za a yi a turo a kayan aika a karkaji koki a turo manya. A zo a tsaye da magana saboda kin san shi lamari na aure. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to kin ga ba a wasa da duk abin da ya zama sunna Annabi ko ba gaskiya ba ai kin ga da na fahimci wanki ne uwa ɗaya uba ɗaya ai mun gaisa da shi gaisuwa ta mutunci baba na ne fa to ai kin ga irin wannan ni ina na sani ban sani ba wallahi duk na dauka dan uwanki ne uwa ɗaya uba ɗaya kai kwana biyu na fa muna fama da yan sari da yan kamasho haba ai na gaya miki ranar kin ga zan kirawo Naziru sarkin waka ya biki Nazifi Asnani yara alan waka Sadiq Zazzabi a kira Oscar a kira su duk mazam idiyar a to wayo Allah wannan haka kullun a ce tun da safe na yi yabacin kokari na kan akan yaran nan kuma ce wai sai da dillali ya ta shigo haka kuma sai a ce min sai na kawo sai an karo manja sai an siyo kalba kuma sai an karo alayyahu wannan ba haka aure yake ba zaman aure hakuri ake yi kuma ina mai tabbatar miki akan wannan wallahi sai ta hada karan kike da yayin baba aje asiri kai da yayin ki sai ce to ai da ka karkace dura ma ba wallahi haka suke mu wallahi tallahi haka suke mu mai da hankali ba Allah na tuba da na kowa ne ba na ne duk abin da nayi kaina nayi ba duk abin da nayi ba sannan a'a ba komai to Allah na tuba akan kaunarki in na ga raina aka ce ciro ka miko ba cirowa zan miko bayar ba ai ba a'a ba komai amma bai ji bana wayo Allah na kai alquran sai da tana da wani wasan koyo da naka ga alama ke ba turan Allah kike Allah na yaran nan yan wasan kwaikwayon nan abun su nake ji suna cewa baby akwai wani yaro yana nan mai sanko zanko in kika je na ga kwai yana muryoyi shine ya wata waka riyana alquran kai na ga alama ce ba turan Allah ne ana neman mata masu turan Allah dan cire ki daga ciki wallahi Allah ya cire ki daga kaunar da nake na faɗa miki magana na ga miki dan na auren ki ma hukunci ne ni haka furin a ce wai san karo gari ne da karfe nawa yanzu gurin ki akwai 1000 gurin ki zan karo gari ta ga miki za karo gari ta kuma sai yanzu za ta ce mun za karo garin tuwo je ki nan gidan Malam Haruna ki ce matarsa ta ranta min jaka biyar ba ai haka ba gashi haka ai ba maganar ka bace wannan magana ce je ki gidan Malam Haruna to shikenan to shikenan bari kai masa kare ana ta kokari wallahi an dora ma wahala yi wa kai ne yi wa kai wallahi shi yasa nake ƙara son ni akan iyayenki ba abin da ba zan yi ba a kaunar da nake miki a irin kaunar da nake ko rai na kika ce jiro zan jiro ba wani abu wallahi ai uwar gida wato abin yana kawatar da ni yana nishadantar da ni Allah har na zama uwar gida ba komai Allah na tuba uwar gidan kwana nawa ne yanzu nan da magana ake nan da sati 4 sati 5 ba an yi abin da za a yi to ni da sai da zan abiya anti to ni da koma gida sai da kuma ni ban san yadda zan yi ba yo ban da kudin mota dama kwata-kwata 2000 na guri na kuma na kashe kin san na akwai kwadayi na je na kashe na ci nama to ya zan yi ne ni kuma yadda ban san yadda zan yi ba wallahi ba sai kin ga wannan waya ta ma zuwa zan je sai da ita to ya zan yi ba yadda zan yi wallahi dan sai da wayan nan yanzu kuma za ka sai ko ba zan samu 3000 a gurin ki ba na san ko kwanda la baki da shi to ai haka to ba damuwa ka gode masa na gode Allah maka albarka
Baby, na ji kamar kana shisheka. Wai gyara wannan. Eh? Ana na gani na so a mayar a bante shi. A bante gurin na so. Okay, za a gyara mana. Za a gyara. Sai ta ce dole. Ai ba haka aure yake ba. Zana wa dillaliyar ai ga ta nan. Lafiya ne? Okay, takalmin ne ba a san ƙasa ta sa. Aure haka yake. A'a. Kamar yaya? Ina gaya miki ba tsoron ki nake. Na shi. Ba tsoron wannan kawai biyayyar aure ce. Baba. Yana ina wannan dan ya tsere kenan. Na gudu. Ashe karamin dan iska ne kai. Wallahi aka ce mun baka ji ashe kana ji. Ashe kana da hankali. Wallahi dan wanka ya karba ko? Ya karba. Ya karba. Ai ya zo ina magana. Da sai mun karamar da ruwan jikinsa bandari. Sai kawai sai na ce. Zo ki shiga gida. Ni na fita da fitata. Ya kiman da Allah.